Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh yan uwana musulmai. Yanzu ga zan muku bidiyo akan yadda ake buɗe internet ko kuma in ce yadda ake buɗe data a wayarka idan zaka bi wani hima. Yanzu alal misali kamar baƙo kai baƙo ko ka abokin ka ya zo wajenka ziyara kuma a wayarsa ko ba layi ko kuma shi ba shi da kuɗi a cikin wayarsa, to zaka iya buɗe mihi naka yayi amfani da shi ko da ko ba shi da layi ko wayar sabuwa ce. Yanzu alal misali kamar haka da zan nuna muku yanzu alal misali yanzu wannan waya ga wata waya sabuwa da na siyo ga ta nan a hannuna. Yanzu kun ganta nan, wannan ita ce sabuwa, ka ganta Samsung ce na siyo yanzu ga ta. To yanzu ita ake so ko layi bata da shi, ita ake so a buɗe wa internet ta fara aiki. Na farko zaka zo bluetooth sai ka buɗe bluetooth ɗin waya ɗin. Yawwa kana buɗe bluetooth ɗin wayar, ka gani gashi na buɗe bluetooth ɗin, to wayar ko ma layi bata da shi, ka gani ko layi bata da shi, wannan wayar sabuwa ce aka siyo. Yawwa to haka yanzu na buɗe mata bluetooth, ita za a biyo wa net ɗin. Yawwa ita ko wayar wanda hannuwa da ake bidiyo da ita ce mai abin ɗin. To yanzu shi ne zo ni tawan mai net ɗin a kanta, shi yanzu nan sai na buɗe wannan, kaga na buɗe mana mobi data ɗata na buɗe ta. Yawwa sai na shigo nan gidan, ina shigo gidan nan sai shigo cikin setting ɗin nan. Yawwa sai danna setting, ina danna setting sata kan nan gurin zaka danna gashi nan, ma'ana duka wani harkar ta network ga tana nan gidan. Yawwa nan zaka danna, yau gashi ni ma zan danna shi. Kana danna shi ka zo nan gurin gunda aka rubuta mobile hotspot na an katana nan gidan, shi zaka danna wannan gidan, kaga na danna shi. Yawwa to yanzu ga sunan, wannan shine bluetooth, wannan kuma shine mobile hotspot din nan gashi nan. To yanzu na saman wannan shi zan danna yanzu. Yawwa kun gani yanzu na danna shi. To yanzu a wayata zaka ga can wani abu ya hau gashi nan, ga can wani abu ya hau, ka gan shi mai kaman wifi, to ma'ana shine wannan. Yawwa bayan haka kuma sai na zo nan bluetooth shi ma in buɗe shi. Yanzu gashi na buɗe bluetooth ɗin wayata gashi. Yanzu abin da zan yi da farko, yawwa shikenan sai na fita, sai na zo nan gurin, kaga bluetooth ne gashi nan, bluetooth ɗin wayata gashi nan. To kawai download abin nan, neman bluetooth ɗin wannan wayar sabuwa zan yanzu. Yawwa kana gani, yawwa yanzu zan nemi bluetooth ɗin wannan waya gata. To yanzu gashi kaga na danna, ka gani tana neman bluetooth ɗin shi wannan waya sabo, ka gan shi. Yawwa to yanzu gashi ta nemo gashi nan, kaga ta nemo, kaga ta kama bluetooth ɗin wannan waya, kamar tura waka da zaka yi inda ka buɗe wancan ɗin, ka gan shi ta nemo bluetooth ɗin, ka gan shi nan. To sai a danna nan gurin. Yawwa na danna, to shan zub, yawwa to shan zub bluetooth ɗin wannan ɗin waya ɗin gashi, shi ka danne shi, kana danne shi zai ka gani, ka gani ga lakasan G4, ma'ana nawa ne wannan, sai ka danna gidan wannan gashi nan. To daman ka gani a buɗe ma yake, to kaga a buɗe ma yake, ka gan shi nan. To sai ka danna kan shi ka buɗe shi, kana buɗe shi za ka ga wani abu. To kaga tawa abin da ta nuna danna nan gurin, sai na danna haka. Yawwa ina dannawa, to ta wannan ita ma za ta nuna, sai a danna kanta, shikenan. Yawwa in ka kula za ka duba bluetooth ɗin wannan wayar gashi, za ka duba bluetooth ɗin wannan wayar za ka gani ya kama ma, ta ma fara aiki wannan wayar yanzu da wannan ɗin network nawa. In ka kula za ka ga nawa gashi
bluetooth din za ka ga nuna wani abu guda biyu, ga ɗaya daga yaran nan ɗaya daga yaran nan, ma'ana yana aiki kenan yanzu. Ma'ana ita ma kuma ta fara aiki yanzu. Kaga wannan wayar ko layi ba ta da shi, ita wannan din wanda aka buɗewa din yanzu. Kaga da misali zai hinga Google, ka gani, kaga wadda ko layi ba ta za ka ga na shiga Google yanzu, ka gani. Yanzu da misali bari ka rubuta Hausa, bari a rubuta Hausa, ka gani. Ka gani, kaga sai na rubuta Hausa amma cikin Google ne, ka gani ba layi a wayar ka ko ɗaya. To kaga na tura nema, kaga na tura nema, ka gani, ka gani, ka gani waya tana aiki ras, ka gani tana aiki, ka gani network ya fara aiki, ka gani, ka gani kuma ko layi babu a cikin wayar. Kaga zan zo bidiyo ka gani, za ka gani kuma da sauri ma zai rinka yi kamar yadda wayarka take aiki da ita ma, ka gani, ka gan su bidiyo ne, ka gan su, ka gan su, ka gan su. To yawa, da Allah ya kokari a tura yan uwaye su masu gargani, yan uwa duk su gargani su ma yadda ake buɗewa, saboda yawanci za ka ga wani ya je gurin dan uwan ziyara, kuɗi ya ƙare mai a waya, kuma babu yadda za a yi ya yi magana, ko kuma an rufe shagon ya je babu kuɗi. Kaga maimakon ya haƙuri da safe in magana ta dole ce, kaga abokin shi buɗe masa ya yi amfani da kuɗinsa. To shikenan, sai na ce da ku mu huta lafiya. In mai nema na zai iya samu na. In kana neman ƙarin wasu bidiyo kan zaka neme ni a Gambo Lawali cikin YouTube, kana rubuta Gambo Lawali ko ma wani irin duk wani yanar gizo kana rubuta Gambo Lawali, za ka ga to bidiyo ka sun bayyana wanda za ka ƙaru. In ka san wani ba lallai bane ka sani. To ma assalamu, huta lafiya. Sai Allah ya haɗa mu da ku wani lokacin.